Rana ta hudu ta kokowa gargajiya da ake gudanawa a jahar Difa inda Aibuwa Hassan da La Abani da Musa Abdullahi su ne yan kokowa uku na jahar Maradi da basu hade ba. Sai dai yankin Difa da ke tsara wannan kokowar gargajiya dukan su sun fadi. Kokowa ta buyi tsankanin Talibere da Agades dan kokowa ɗaya ne gare su a kowannen su. Inda Salai Dauda ya kada Sadu Baguma a minti 3:50. Shi kuma Anas Ahmadu ya kada Muhammad Baba a minti 2:22. Damrece Nyamai da Doso su ne sun kara wannan kokowa. Kowannen su yana da dan kokowa hudu inda nan Yamai dukan su sun ka wuce na Doso Kadir wanda an kafi sani da suna Isaka Isaka Ali Saini da Isyaku Musa su ne sun ka samu sun ka wuce a wannan kokowa. Say that.